rayuwa ne. Zo mu je mu tunanin su. Zo mu je mu mai har na gama yaran tana ko bulala ga Abbanas celebrity wannan Abbanas wannan Ababson ina Cisco zo ga Cisco kama siya celebrity wala no sa I'm not proud da cewa ko a Fataskum ni ne sadaka na ji wa'yansu suna cewa ko a garin na zama turmi shadaka da ta cewa amma waka kayan daɗi ne zan arzika tunda ina yin fari da mayi zan haɗa manja zan yi da fadika kun ga aminai kenan ni da hip hop tamkar da gari aka sassaka yau ba gida ne na san da masu mun addu'a dan zan ɗaukaka wani freestyle inda na kusa sai na haskaka inda rabbana ba wahala tamkar gobe ne kana naka lokaci in ka rike to da